Ina masu sayan recharge card wato katin waya ko kuma data da masu biyan kuɗin DSTV, StarTimes da kuma masu biyan kuɗin wutar lantarki ga sauƙi ya zo muku. Mass Media Data App manhaja ce da aka ƙirƙira domin ta kawo muku sauƙi ta wannan haujin. Da Mass Media Data App za ku iya sayan katin waya, data, biyan kuɗin DSTV, GoTV da StarTimes nan take a farashi mai sauƙi ba irin na kasuwa ba. Har wa yau za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da sayan PIN number na jarabawar WAEC, NAPTEP da NECO. Ku je Play Store a wayarku ta Android ku rubuta Mass Media Data domin ku sauke manhajar. Bayan nan sai ku buɗe application ɗin ku yi rijista. Daga nan sai ku yi copying account number na Mass Media Data domin ku turo kuɗi daga bankin ku zuwa wannan application, wanda hakan shi zai ba ku damar sayan kati, data, biyan kuɗin DSTV, GoTV, StarTimes da biyan kuɗin wutar lantarki da ma jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP nan take a farashi mai sauƙi ba irin farashin kasuwa ba. A Mass Media Data App za ku iya tuntuɓar ma'aikatanmu domin shawo kan matsala nan take. Mass Media Data App manhajar sayar da katin waya cikin sauƙi da rahusa.